na rabon rabo da rabauta na tagomashin kasaita na isar fifita jiyali na rike tutarki kai na ɗai batu dauka biya mai halin girma iya sansanin azama zinariya adan al'umma ka kira shakira mashakura ya Khadijatu na tagomashin da kike yi na raban nan da kike yi sake jana jikinsa masoyi rayuwata ta zama ta yi sauyi jiyali a kira ni masoyi Abdulkadir Muhammad abban Khadijatu